Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraro, barkanmu da wannan lokacin, barkanku da sake kasance da mu a wannan dandalin na shirin namu na waiwaye a dan tafiya da kan zo muku a daidai wani lokacin karfe 11 dare da kuma yawancinsa da misalin karfe 5:30 na ranakun asabar da lahadi. Shirin da kan tattauna da kuma yin tsokaci akan muhimman batutuwan da suka ɗauki hankali a cikin wannan satin mai shirin karewa. Kafin mu shiga cikin shirin dai gadan-gadan za mu yi amfani da wannan damar mu miƙa saƙon gaisuwa da kuma ban girma zuwa ga dukkan ɗaukacin ma'abuta wannan shirin a nan cikin gida da kuma wajen ƙasar ta Nijar. Muna samun sakonninku da kuma jijina da kuke yi. Muna fatan kuma abin da muke kawo muku a kowane mako ya kasance mai amfani ne a gare mu da kuma ga ku masu kallo. Insha Allah a nan gaba akwai wani tsari da za mu bullo da shi da zai shafi wannan shirin. Malam Sumaila, barka da wannan lokaci. Barka Maryam Zakari. Da fata an tashi lafiya. Alhamdulillah. Ya wannan lokaci. Allah godiya. To madalla, aka ce duk sati dai ba a rasa abin da za a tattauna akai. Idan ba a manta ba dai yanzu mun tunkari wata biyu kenan da watan wannan ƙasa take karkashin mulkin soja. Tun dai lokacin juyin mulkin kawo yanzu duk safiya sabon abu ke fitowa akan yadda suke tafiyar da ikonsu da kuma yadda suke ci gaba da fuskantar matsin lamba ba masu sojin ba, al'ummar ƙasa gabaki daya, da kuma yadda kuma wani bangare 'yan ƙasar ke ci gaba da fitowa don ƙara kawo goyon baya su ga su watan hukumomin na mulkin soja. Duk da cewa kawo yanzu akwai wasu ƙasashe ciko har da ƙungiyar CEDEAO na nuna ƙin yadda da sayin hancin su sojin da ke mulki a yanzu. Takaddamar da ma ake a bayan nan shine tsakanin Nijar da kasar Faransa akan batun ficewar kasar ta Faransa a kasar ta Nijar. To amma abin da za mu mai da hankali akai shine badakalar da su wayannan sabbin hukumomin mulkin soja ke ci gaba da bankadowa. Na baya-bayan nan shine watan sun soke dukkanin watan wani passport na diplomatic da suka ba watan wayansu masu rike da makamai, sannan kuma da fito da jerin sunaye na mashawarta a fada shugaban kasa, fada majalisar dokoki da ta prime minister. Ban san ko kaga wannan jerin sunayen da aka fito ba da kuma irin adadin kuɗin da ake narkarwa ga su waɗannan mashawartan. Wace wani fashin baki za ka muna kai? To alhamdulillah, muna ma Allah godiya da kuma gidan tele da radio na kanar turwa. Wato Zakari, na ga wannan takarda ta mashawarta. Wato ita wannan takarda ta mashawarta da kuma irin kudaden da ake ba su Zakari, babu wani hankali ko wani imani a cikin ƙasa irin wannan tamu. A koma wacce irin ƙasa kai, babu inda hankali da imani zai yarda da wannan tsarin kuma da zai sa a yi wannan tsarin na mashawarta. Sannan daga cikin mashawartan nan Zakari, abin bakin ciki, abin takaici, akwai 'yan ƙasashe na waje. In ka ɗauka ƙayar Libya, mutane kamar mutanen Najeriya, ana zancen su Mangal. In ka ɗauki da Horanshi, yan Horanshi suna ba da shawara a fada shugaban ƙasa ta ta Nijar. In ka ɗauka da yan Amerika da sauransu. To Zakari, magana ta hankali ta imani, irin wannan tsari nake ganin mu dai a nan kasar ko da akwai shi ba mu san shi ba, amma an taɓa yi, barantana ba a taɓa yi ba, abu ne wanda hankali ba zai yarda da shi ba. Sannan kaga a cikin tsari da ake yi na tahiyar da ƙasa da kuma tsari na mulkin al'umma, kaga a nan wurin abin dole su soji da suke ake huddo irin wannan abubuwa, ba huddo su bane kadai, sai an yi maganin gobe ba za a sake irin wannan abun ba. Masu ƙarfi saboda an rishin imani ne shi kuma mutum rishin imani shi ma a mashi daidai ne, haka nan ne. Wato Zakari, wacce wani irin hankali ne zai bada a nan kasar aka gwado Marte a wani lokaci yana zara ido yana ta cewa mushinan makaranta kaza sun kori mushinan makaranta, sun rage su ba su da, suka rikice sun kori mushan makaranta kusan 12,000. Zakari, a cikin albashi da aka yi na wannan watan wanda ya wuce, watan aka samu ragowa ta rarar kudin 'yan kwantaragi miliyan 100 Zakari, wanda an biya su suke ragewa, wanda da
ba a san ba suna ragewar. kuma ba shekara ɗaya ba kusan bayan wannan aka samu mushinan makaranta na banza kusan 4,000 zakari na banza wanda su ma ana ba da kudin zakari in ka komo cikin tahiya ta hankali ta maganar rishin imani zakari ka ɗauki lokacin da aka ɗora mu tax wannan tax wadda aka zo haraji wadda aka zo majalisa aka ƙara mu wasu haraji na babu gaira ba sabatin daga ɓangaren wuta ruwa rayuwa ga ta nan a wani lokaci aka rika zanga-zanga wanda suke zanga-zanga aka kai su kaso aka nuna mu kuɗi ne na aikin ƙasa zakari yanzu aka zo wajen magana gazuwar shi wannan shugaban ƙasa wanda aka rushe cikin wannan watan biyu aka zo shi ma aka zo cikin majalisa aka ƙara mu kuɗin gazuwar $20 da wani abu zakari ashe wannan kuɗi duka da muke tattarawa wasu kattan banza ne marasa imani ake tattara ana ba kuɗin ko mu ake tilasa mu dole sai mun yi haka din wani irin hankali ne zai rada wannan tsarin wato a cikin tsarin sai aka manci al'umma ce ake jagoranci ita kuma al'umman nan in an hikarin ta ba hikarin Allah ba zakari to ai ga Allah ya yi hukuncin shi ikon ya faɗi kuma ana hudu abin da yake boye zakar wani irin mutum ne kai a cikin kasan nan a cikin in mashawartan nan akwai da ake ba shi ka 700 a wata jika 700 haka kawai kana kwance wata mata ka ji a kilga ma jika 700 in kana da imani wani irin ci zaka mata kai baka aikin komi babu wata shawara ƙarya ce wani har a kare bai ganin shugaban in ba a tele ba zakari wace shawara ce ake badawa inda wata ya mutu kawai a tura mai kuɗin shi wani ba a yaman da yake zakari wani ba a yaman da yake ka sami gida guda da ɗa da uba da ɗiyan shi da matar shi suna cikin wannan mashawarta sai ka samu mutumin da sai ne yanzu an hudo cewa ɗayan shi 5 gaba ɗaya suna ba da shawara a fada shugaban ƙasa ba ma shi a fada shi ba zakari yo kai wannan tsarin in ba a ɗauki mataki a kan shi ba aka nuna cewar wannan abu da aka yi ba daidai ba ne yo maganin ma refundation ko taron ƙasa ƙara ma kal a yi zakari a ƙasan nan fi sabilillahi a tarihin ƙasan nan wanda suka shugabanci ƙasan nan ina ganin shugaban ƙasa ɗaya mun yi kusan guda 10 babu wanda ya ɗora ƙasan nan cikin mummunan yanayi babu mutanen da suka ɗora ƙasan nan cikin mugun haɗari babu mutanen da suka cuci ƙasan nan suka zalunci ƙasan nan irin iya wannan masu wannan mulkin tsawon shekara 12 da rabi sannan shi kanshi shugaban wanda aka ma juyin mulkin sai mance da wani abu guda a cikin tsarin su sai suka mance da Allah da Alƙur'ani shi ya san da wannan abin kenan kaga ya san da shi ya danne yake magana adalci a baki yake magana tsoron Allah a baki to ayi Allah yana ji kuma ya gwada shi ne Allah ai an rusa mulkin ko to su jira abin da zai biyo baya wallahi zakari wato duka wannan abin da kaga mun dan daga kafa wannan rigingiman da faranshi muke so ya kare idan ita faranshi yau da su sai da yawan da suke so a kama mu harin da ita faranshin a tambaye su a kasashen su akwai irin wannan tsarin yin shi Bola Tinubu lokacin da yake ci a kama hari a kasar shi ya akwai 'yan kasar waje mashawarta 'yan kasar waje abinda suke huda miliyan 2 na barin ake huda na mai a Najeriya akwai tarin wannan masu ba da shawara a ofishin shi in kuma akwai 'yan kasar waje a ji a ɗauko mutane daga Libi a kasa kasar mu a je Libi a bincika akwai ɗan Nijar mai ba da shawara a fadar shugaban ƙasa ta Libya in akwai su suno ne a kilga a gani akwai mai bada akwai yanzu a horon shi akwai 'yan Nijar masu ba gwamnatin horon shi shawara zakari to yanzu wannan abun shine yau aka binne aka cuci mutane yau Allah ya kawo aka birkitar da wannan mulkin da ya wannan tsarin mulkin da ya irin wannan abun mara kyau shine ake zancen za a kawo mu hari saboda an kada shi zakari saboda irin wannan mulkin na wannan mutane marasa imani marasa tunani wanda ba ruwansu da na ƙasa don an birkitar da su ne ake wata shawara a kama mu hari an daɗe ba a kama mu hari ba tsakar Allah bai yarda da wannan tsarin ba sai da yawo ba duk duniya in ta gamu ba biyar za ta yi da ƙasar nan saboda an zalunci mutane ne Allah ya kawo ƙarshen zalunci zakari maganar banza ce suke mai yaushe haka kawai wani mutumin yana can cikin dajin Bilma wani yana can cikin dajin Tasker wani yana babu akwai mutane haka kawai su duka ɗaukan kuɗin ƙasa mushan makaranta wanda sai ya hau jakki ya je amso albashin shi jika 62 ko 70 ake basu sai an kwan 40 suna zuwa suna zawa zakari kuma nan wani a kwance a rika bashi jika 700
a kwance shi kenan da shi da ɗiyan shi da matan shi, kuma a rika zancen akwai adalci, kuma a yi alkur'ani a cikin tahiyar, kuma in wani abu ya samu amince da wani alkur'anin a rika tunanin wata horanshin banza horanshin wahi. Maganar qur'ani ce, Allah ne ce zai kare qur'ani shi, qur'ani ne Allah ya kare anan, saboda an rantse akan ƙarya, an rantse akan banza, kuma fa ba shi kenan ba, sai Allah ya nuna cewar yo zakar wannan mulkin in ya wuce wannan lokacin ya shekara biyar ya sake wata shekara, imanin mutane sai ya rage mana, saboda shi kuma Allah bai yarda bayan shi imanin su ya rage. Sannan shi ce zai kare qur'ani, dama yana yin wani abu in kai qur'anin akan baka korere, akwai lokacin da zai taka ma burki dan kawai ne ya kare ta alqur'anin zakari to wannan shine ya faru. Zakari hankali bai dauka. Sannan abin da nake so a nan wurin, su yan kasa inda dan Nijar yake mai hankali a wannan lokacin, in bai hankali bai san me yake yi, ya san me ya kamata yi, me yake so, to a gaskiya ba iya bambanta mu da dabbobi ma. Wato wannan ita ce dama ta ƙarshe ga 'yan Nijar. Daga wannan babu wata zakari, muna kwance muna tsaye muna kwance a lokacin da bamu iya kai ɗiyan mu likita saboda jika ɗaya, a lokacin da 'yan Nijar cikin kashi 100 kashi 60 suna kwana haka nan, a lokacin da 'ya'yanmu sun zama 'yan kwaya ba su da aikin yi, talauci da wahala ya sa 'ya'yanmu wasu sun koma shaye-shaye, wasu sun hau jirgin ruwa sun tafi za su shiga kasashen waje, ruwa ya kashe su, a lokacin da 'ya'yanmu suke makaranta wuta tana cinye su suna mutuwa a cikin makaranta, aka huddo mu tarin wasu kattan banza wanda ake tattara kudinmu na karo, kudin hakkin ana basu zakari, kuma a komo a wannan lokacin a ce za a mu wani tsari wanda ba a hukunta su ba ko kuma ba a gwada mu ba, a'a dole wannan abin sai sun maido shi zakari. Ai babu wani zance da za a yi. Sannan in mu san ciwon kanmu ba daga wannan karan, ita kanta siyasar batta ma da amfani yin ta, inda irin wannan ce za a yi wanda za a zo a maida dukiyar kasa kaman kayan banza. Kayan magana passport diplomat nan namu a wani lokaci an kama wani mashawarcin shugaban na fada shugaban kasa a wata kasa ya kai hoda iblis, ya kai kokin ko